da kaina ya kulle shi su mabuɗi idan ban ganki ba na ganewa. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin yar leƙen asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. Yau fa an taɓo fayil ɗin manya. Inji Saima tana kallon Kozim da ta jingina da filo, idanuwanta a limshe tamkar mai bacci. A hankali ta buɗe idanuwanta tare da faɗin, "Doctor, ina son yin wanka. Yanzu dare yayi Kozim, ki bari sai da safe. Please, yanzu nake son nayi, ba na jin daɗin jikina kwata-kwata." "Okay, bari in haɗo miki ruwan wankan to." Sai ta faɗa, daga haka ta miƙe tare da nufar ban ɗaki. Bayan kamar minti 5 ta gama haɗawa Kozim ruwan wankan, da taimakon da ta cire kayan jikinta sanin ta wuce ban ɗaki. Bata wani jima ba ta fito. Dama ta Saima ta ciro mata kayan da ta sanya. Tana gama shafawa jikinta cream ta saka su a jikinta. A ranar dare Saima a gidan nan ta kwana. Ganin Kozim din sai a hankali saboda ba karamin dukanta zazzabin yayi ba. Washe gari ko da Kozim ta tashi ta samu karfin jikinta sosai sabanin jiya. Da kyar Saima ta tirsasa ta yi breakfast din turkey. Bayan sun gama breakfast din ne suka yi wanka sannan suka fito falo suna kallon labarai. A haka Mariya ta same su. Da Rabi ta gaishe su suka amsa mata fuska a sake. Nan Saima ke sanar mata Kozim bata ji daɗi ba. Cike da alheri ta yi wa Kozim din sannu ta amsa mata sannan ta bar wurin domin fara gudanar da ayyukanta. Shi ko honorable faɗi yake wallahi tallahi yadda na tafka asarar dukiyata sai na tabbatar na zamo sanadin rasa rayukan miliyoyin mutane a cikin jihar nan. Haka honorable Atiku yake ta faɗa cikin tsananin bacin rai. Kafadarsa Alhaji Zubairu Naira ya dafa ya ce kai haƙuri mana honorable. Bige hannunsa ya a fusace ya ce kai min shiru duk ba kai ne tilar faruwar hakan ba gare ni ban fahimce ka ba honorable me kake nufi da ni ne sila. Shakka babu kai ne aka biyo sahunka kaddara ta ritsa da ni haka zuciya ta ke raya min saboda haka ba zan taɓa yarda ba sai dai mu raba asara Alhaji Zubairu. Cikin bacin rai Alhaji Zubairu Naira ya miƙe tare da faɗin wannan aizancen banza ne kake yi dan kawai kaddara ta gifta maka sai ka ɗora alhakin laifin a kaina ba zai yiwu ba wallahi sam. Shi ma honorable Atiku miƙewa ya tare da faɗin ƙwarai da gaske dole ne in ɗora alhakin hakan akan kamana. Honorable Atiku ka daina kwana-kwana kawai ka fito fili ka ce Zubairu Naira kai ne ka turo min jami'an tsaro suka kama mutane na da kayana. Dan na fahimci abin da kake son ka faɗa kenan. Ai Zubairu Naira da ransa ya kai kololuwar ɓaci ya faɗa hakan. Shi ma honorable Atiku cikin tsananin ƙunar zuciya da ɓacin ran da ya fi nasa ya ce to waye sani abu a cikin duhu saboda yanzu zamani ya canja mutane ba abin yarda bane sai ka zo kana tare da mutum da zuciya ɗaya kuma tsakani da Allah amma shi yana can yana yi maka zagon ƙasa. Daga haka wani sabon rikici ya sake barkewa tsakanin su tamkar za su daki juna kowa sai faman babatu yake yi cike da ƙunar rai ba ma kamar honorable Atiku da ya tafka babbar asara ya isa haka mana. Alhaji Almashkul ya faɗa a mugun hasale yana mai buga ƙaton teburin da ke tsakiyar su don ya lura rigimar taso ba mai karewa ba ce idan har bai saka bakinsa ba kasancewar yana sama da su sannan suna matuƙar bashi girma babu wanda ya sake cewa komai daga cikin su suka koma mazaunan su sai dai fuskar kowannen su a murtuke tamkar an aiko masa da sakon mutuwa. Sai ta kai ce Alhaji Almashkul ya ci gaba da faɗin gaskiya kun yi matuƙar bani kunya ban yi tsammanin haka daga gare ku ba wallahi ku bar mu ji da abin da yake damun mu mana amma kun tsaya kuna faman wasu maganganu marasa kan gado da ma'ana sai ka ce wasu ƙananan yara kun riga da kun san cewa mun hallara a wurin nan ne domin nema wa kawunan mu mafita akan gagarumar matsar da ke shirin tunkaro mu to amma me yasa za ku tsaya kuna wani tada jijiyoyin wuya tamkar wasu zakaru a gafarce mu mai gida mun daina kuma hakan ba zai ƙara faruwa ba in ji Alhaji Zubair yayin da honorable Atiku ya ɗauke kai yana huci shikenan ya wuce. Alhaji Almashkul din ya faɗa yana mai cire glass ɗin idansa ya ajiye akan tebur shi dai Alhaji Lati har zuwa lokacin bai iya cewa komai ba haka ma honorable Atiku bai sake cewa wani abu ba sai saka da warwara yake yi a ransa saboda ya san ba za su taɓa fahimtar irin yanayin da yake ciki ba a halin yanzu shi kadai ya san yadda yake ji da kuma irin adadin asarar dukiyar da ya tafka wacce ya ɗauki albashin sai ya ɗauki fansa mara adadi a kanta sai ya yi sanadin rasa rayukan mutane da dama hakan kawai ne zai rage masa raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyarsa. Honorable Atiku ka sake magana da kwamishina kuwa tambayar da Alhaji Almashkul ya jefo masa kenan wata dawo da shi hayyacinsa sai da ya sauke wata bahagwara ajiyar zuciya kana ya yi karfin halin faɗin tun bayan kiran da na yi masa na sanar da shi abin da ke faruwa ban sake bi ta kansa ba sai dai misalin karfe 3 na dare na ga kiransa amma bai ishe ni kallo ba matsalar ka kenan muguwan zuciya ai tun da kaga ya kira ka a daidai wannan lokacin ka san ba a banza ba yanzu dai kirashin majiya ake ciki saboda wannan lamari ya wuce yanda muke tsammanin sa
Almashkul ya ƙara shi maganar a sanyaye ganin yadda Honorable Atiku ya yi wani kalar tausayi. Babu musu ya ciro wayarsa daga aljihun gaban rigarsa ya danna wa Commissioner of Police kira. Ringin biyu ya ɗauka inda ya saka wayar a handsfree yadda dukkaninsu za su ji. Kana ya ajiye a kan tebur ya ce ranka ya daɗe. Daga can bangaren Commissioner ya faɗa cikin ɗarɗar. Sai da Honorable Atiku ya rantse idanuwansa ya buɗe sannan ya furta ina jin ka. Jiya na kira ka baka ɗaga ba. Wayar ba ta tare da ni ne. Menene ya faru? Dama ina son sanar da kai ne mun yi bincike sosai kuma mun samu nasarar gano jami'an sirri ne suka kama mutanenka. Sai dai ba mu da masaniyar inda suka kai su. Amma ka kwantar da hankalinka. A halin yanzu muna kan bincike domin gano daga wace jiha suka fito da kuma hukumar su. Ka gama? Honorable Atiku ya faɗa cikin ƙonar rai don bai yi zaton iya abin da zai faɗa masa ba kenan. Ranka ya daɗe. To ka tsaye kiran. Kwamishina bai sake cewa komai ba ya yanke kiran yayin da Honorable Atiku ya furzar da wata zazzafar iska daga cikin bakinsa. Tare da ɗaukar wayarsa ya miƙe kana ya ce ina ga zaman mu a nan ba shi da wani amfani kawai kowa ya yi ta kansa ni kun ga tafiyata. Yana gama faɗin haka ya bar wurin a mugun fusace kamar wanda zai tashi sama. Honorable Atiku Almashkur ya shiga kiransa amma ko jiyowa bai yi ba balle har ya yi yunƙurin dawowa inda suka bi shi da kallo har ya fice. Ware hannaye Alhaji Zubairu Naira ya ce mai gida ka rabu da shi kawai shi da kansa zai dawo idan ta kace me masa mu dai yanzu mecece mafita ta farko. Sai a lokacin ne Alhaji Lati ya yi magana ta hanyar faɗin sake tuntuɓar kwamishina domin sanin kwanan zancen akan binciken da suke yi. Hasashe na yana bani wannan yarinyar da Honorable Atiku ya ce ya gani ba ta rasa nasaba da alaka da wannan jami'an tsaron. Zuciyata ta raya min hakan tun farko faɗa ce kawai ka riga ni cewar Alhaji Almashkul. Daga haka suka ci gaba da tattaunawa domin nema wa kawunansa mafita tun kafin lokaci ya kai ga kware musu asirin su ya tona a idan duniya. Kozim ina ga ya kamata in je gidan su Hisham in duba inna daga can zan wuce gida sai zuwa karfe 2 zan dawo sai mu je wurin salon din. Sai mata faɗa tana kallon Kozim da hankalinta ke kan TV tana kallon labaran da ake yi. Bata ta kalle ta ba ta ce alright sai kin dawo ki gaida momi. Mikewa sai mata yi tare da faɗin waye yar aikenki. Sai a lokacin ne Kozim ta kalle ta tare da galla mata wata uwar harara. Bata dai ce komai ba ta ci gaba da kallon labaranta. Murmushi sai mata yi sanin ta nufi ɗaki ta ɗauko mukullin motarta tare da karta da kuma wayarta. Daga haka ta yi sallama da Kozim ta bar gidan. Kozim kuwa mikewa ta yi ta koma ɗaki ta hau kan gado tare da ciro wayarta a ƙasan filo ta kunna don tun jiya a kashe take. Ko minti 5 bata yi da kunnawar ba wayar Bilal ta shigo bata tsaya bata lokaci ba ta ɗaga kiran. Kozim lafiya kuwa tun jiya nake kiran wayarki a kashe? Bilal ya faɗa cikin son ɓoye tarin damuwar da yake ciki akan rashin samun nata don kar ta tuhume shi. Dan guntun murmushi ta saki kana ta ce ayya wallahi bana jin daɗi ne shi yasa kawai na kashe. Subhanallah me yake damun ki amma da sauki ko kin je asibiti kuwa? Bilal ya jero mata tambayoyin a ɗan rikice. Kozim ba tare tunanin komai ba ta ce wallahi zazzaɓi ne amma yayi sauki. Kin tabbatar? Ta faɗa a hankali tana mai tankwashe duka kafafuwanta biyu. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce masha Allah. Jin bata sake ce masa komai bane ya sanya su ci gaba da faɗin. Kafin nan da kwanaki 3 zan kammala bincike na akan Alhaji Mashkul. Cike da farin ciki Kozim ta ce madalla da kai Bilal Allah ya taimaka. Amin Kozim kin san wani abu? Sai ta dan juya kwayar fararen idanuwanta sannan ta ce a'a menene? Hakimin ƙauyen nan fa tare yake da dan iskan nan Mabu. Sannan shine ya karya alƙalarin tambayar da ke cikin ƙauyen. Dan waro kyawawan idanuwanta ta yi waje tare da saurin faɗin da gaske yace kwarai kuwa. Da zaka ya shiga bata labarin wayar da ya ji yana yi tun daga farko har ƙarshe. Ta ce lallai wannan mutumin tantiri ne. Dole ne gaggawar dakatar da mugun nufinsa tun kafin ya kai ga cimma nasara. Kozim ta faɗa ranta a ɗan ɓace. Hakan ya dace bari na barki ki huta an jima sai mu ƙarasa ko? Ta ce alright. Tana jin ya yanke kiran ta ciro wayar daga kunnenta tare da sauke wata ajiyar zuciya ta ce yanzu aka fara wasan. Shigowar wani kiran a wayarta ne ya sanya ta haɗiye sauran zancen. Ta daga kiran ta ce barka da safiya sa. Daga can bangaren BJ Atiku Tanko ya ce yawa Kozim me yake faruwa ne wayar ki ta kasance a kashe tun jiya. Bata tsaya bata lokaci ba shi ma ta yi masa bayanin bata jin daɗi ne inda ya mata sannu cike da alhini sannan ya ɗora da faɗin Hamza ya sanar da ni sun samu bindigogi kirar AK-47 shaƙi a cikin waɗannan motoci. Fuskar Kozim ɗauke da mugun mamaki ta ce yanzu sa dama bindigogi ne a cikin waɗannan kwalayen wallahi na yi zaton miyagun ƙwayoyi ne. Ƙwarai da gaske Kozim sai dai an samu magunguna a cikin wasu tsiraran kwalaye waɗanda suke amfani da su wurin ɓadda kama. Girgiza kanta ta yi alamar gamsuwa tamkar tana gaban sannan ta ce gaskiya na jinjina wa jami'anmu Allah ya ƙara ba mu nasarori akan dukkan wani aiki da muka sanya a gaba. Kafin a jinjina musu ke ya kamata a fara jinjina wa Kozim saboda ke kika fi cancanta. Dan murmushi mai sauti ta ce thank you sa. Yawwa ki kula sosai idan akwai wata matsala ko mai kankantar ta karki sanya ko garaje wurin sanar mana. Duk da cewa na yarda da jarumtarki. Okay sa ta faɗa cike da girmamawa. BC bai sake cewa komai ba ya yanke kiran inda Kozim ta ajiye wayar akan filo tare da sakin wani ƙayataccen
murmushin farin ciki akan wannan nasarar da suka yi. Ta sani wannan kawai ya isa ya ƙara ɗaga darajar hukumar sa idan duniya. Lokaci ɗaya ta ji wani irin ƙwarin gwiwa da jarumta sun bijiro mata akan wannan aikin. Duk da ta san akwai tarin kalubale daban-daban a gaba, amma hakan bai wani dame ta ba. Ita nasarar kawai take hangowa. Gudu take na fitar hayyaci a cikin dokar dajin, yayin da wani mutum ke biye da ita a baya, shi ma a guje. Fuskarsa a rufe da bakin kyalle, hannunsa na hagu kuwa rike yake da wata dalleliyar wuka mai shagen kaifi, har wani ɗaukar idanu take yi don sabuntaka. Tazarar da ke tsakanin su bata wuce daƙiƙa 5 ba. A galabaice ta ɗan juyo domin ganin ko ya kusa cin mata, sai kuwa ta ga yana gab da isowa gare ta. Hakan ya sa ta ƙara ɗaga ƙafarta, sai dai cikin rashin sa'a ta ci tuntuɓe da wani dutse da ke gabanta, wanda sanadiyar hakan ya sanya ta faɗuwa a ƙasa. Kafin ta yi yunƙurin miƙewa, wannan mutumin ya iso wurinta tare da bushewa da wata mahaukaciyar dariya. Yace, kiya tunaninki za ki iya tsira daga hannuna ne? To kar ma ki yaudari kanki don yau ajalinki ya zo. Yana gama faɗin haka ya ɗaga wukar, bai wata ba ya lima mata a ciki. Kuzim, Mejo Khalil ya kira sunanta cikin muryar da ta karaɗe ilahirin ɓangaren sa, tare da saurin buɗe idanuwansa da ke cike tab da zallar firgici. A guje Ammi da ke tsaye a dining area tana yi wa breakfast ɗin da ke jera akan dining tun safe da aka ajiye masa kallon mamaki. Ta faɗo ɗakinsa har tana shirin cin tuntuɓe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalil, lafiya? Me ke faruwa ne? Ta shiga tambayarsa cikin rawar murya. Daidai lokacin take isowa bakin gadonsa, saurin mai da idanuwansa ya limshe tare da sauke wata bahagwar ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya mummunan mafarkin da ya akan Kuzim ya shiga dawo masa sabuwa kwakwalwarsa. Hakan ne ya haddasa masa bugun zuciya mai tsananin gaske, yayin da ɗaya bangaren na zuciyar tasa cike take da tarin zulumi da fargaba. Sai dai kuma ya yi saurin jin wani siririn tsaki. A ransa yake tambayar kansa, wai me yake shirin faruwa da ni ne haka? Menene damuwa ta da wannan yarinyar da har nake mafarkinta? Fuska ɗauke da tarin damuwa, Ammi ke ci gaba da kallonsa. Ganin yadda take bi har kitse har yan rama yayi. Tace, Khalil, tambayar ka fa nake yi, kayan min shiru. Menene yake faruwa? Kin cewa komai yayi har lokacin. Hakan yasa Ammi ta zauna a gefen gadon. Tace, dan Allah, jibi duk yadda ka bi karame, kamar wani wanda ya kwanta ciwo. Hakan kawai ya isa ya sanar da ni akwai abin da ke damun ka wanda kake boye mu. Ta ƙara shi maganar a raunane, sai dai har lokacin bai ce mata komai ba. Bai kuma bude idanuwansa ba ya kalle ta, dan shi kansa bai santa kamar mai abin da zai faɗa mata yana damunsa ba. Shikenan, ka ci gaba da zama da damuwarka, Allah ya kyauta. Ta sake faɗa masa cike da takaici rashin tankawarsa, tare da miƙewa da nufin barin ɗakin. Sai dai taku ɗaya zuwa 2 ta ji ya riƙo hannunta. Hakan ne ya sanya ta saurin juyewa ta kalle shi. Sai ta ga murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa, wacce ta yi fayau da ita. Tarin kunci da damuwa suka bayyana ƙarara a kanta. Ki yi haƙuri Ammi, ya faɗa mata a hankali. Cike da ƙauna da tausayin ɗan nata, ta dawo ta zauna tare da suka faɗa su ta ce, duk wata uwa ba za ta so ganin ɗanta cikin damuwa ba, saboda damuwar da za ta shiga a lokacin sai ta ɗara wacce yake ciki. Don Allah yaro na, ka sanar da ni abin da yake damun ka, ko zan samu nutsuwa a cikin zuciyata tare da kwanciyar hankali. Girgiza kai yayi saurin yi tare da faɗan, babu abin da ke damuna Ammi. Ƙarya kake yi Mejo. Maganar wani saurayi ce ta ratso cikin kunnuwansu. Hakan ya sanya su saurin kai dubansu zuwa gare shi. Habib, Ammi ta kira sunansa a hankali, tana ɗan sakin fuskarta don ɓoye damuwar take ciki. Yayin da Khalil ya shiga aika masa da wani irin kallo. Don Allah Ammi, ki daina ɗaga hankalinki akan wannan ja'irin yaron. Ni kaina ba da masaniyar abin da ke damunsa, amma hasashe na yana bani dukkan abin da ke damunsa ba zai rasa nasaba da soyayya ba. Don na san a duniyar nan babu abin da Khalil ya nema ya rasa, ballantana har ya sa kansa a cikin wannan halin. Waro idanu waje Khalil ya yi, jin abin da Habib din ya faɗa masa tare da sakin baki yana kallon sa. Yayin da Ammi ta yi wani irin murmushi tace, Habib, kamar fa akwai kamshin gaskiya a cikin maganar ka. Don kuwa har wani suna na jiya ambata ɗazu, kuma ina da yaƙinin sunan mace ne. Kwashewa da dariya Habib ya ce, Allah ko Ammi, ita ma yar dariyar ta yi tana faɗin ƙwarai kuwa. Ai kawai ki bar ni da shi Ammi, tunda har mun riga da mun harbo jirgin sa ba zai ɗaga mana hankali ba. Duk inda muka yi da shi zan same ki in sanar da ki. Wani kyakkyawan murmushi Ammi ta sakar masa tare da faɗin, to shikenan yaro na. Tana gama faɗin haka ta miƙe domin barin ɗakin. Sai da Habib ya ga fitar ta, kana ya maido dubansa ga Khalil, wanda tun ɗazu yake ta faman aika masa da sakonnin harara. Walo ya yi masa, sannan cike da shakiyanci ya fara waƙar. Soyayya ruwan zuma ce, mun sha ta mun gani. Filin da Khalil ya wullo masa ne ya sanya shi katse waƙar, yana mai kyalkyalewa da dariya har da su rike ciki. Tsaki Khalil ya ja cike da jin haushin aminin nasa. Ganin dai Khalil din ya waske ne, ya sanya Habib din tsaye da dariyar tare da zama a gefen sa ya ce, maza, wai me gaskiyar abin da ke damun ka? Ko dai akan dakatarwar da aka yi maka ne a hukumar ku? Tsaki Khalil ya ja tare da faɗin, wani lokacin kai banza ne wallahi, ko da yake ba zan ga laifinka ba, aikin wiwi ne. Kai a bahagon tunaninka dan kawai an dakatar da ni daga wancan kaskantaccen hukumar shine zai zama min damuwa? Never wallahi. Sannan ka fi kowa sanin babu wani abu da zai zama wa Khalil damuwa bai kawar da shi ba. Ya kare shi
maganar cike da isa da takama yana wani hura hanci. Dan ware hannaye Habibu ya ce waye sani ko a wannan karin abin ya fi karfin ka shi yasa kana ji kana gani kawar da shi ya gagare ka har ya zama maka babbar damuwar da dukkan wanda ya kalle ka zai tabbatar da kana da ilimi a cikin ta. Ƙarya ne wallahi inji Khalil ya faɗa a dan fusace kana ya miƙe ya isa wurin dispenser ya tsiyayi ruwa ya dan kurba. Murmushi Habibu ya ce kwantar da hankalinka mana abokina ni ma na san kai din jarumi ne na gaban kwatance kawai dai tsokanar ka nake yi. Wani mugun murmushi Khalil ya wurga masa tare da jan guntun tsaki kana ya iso bakin gadon ya suri wani farin towel wanda ke ajiye akan bedside daga haka ya nufi hanyar zuwa ban ɗakin sa yayin da Habib ya bi shi da kallo yana murmushi. Honorable ya ake ciki ne an gano inda su zulun suke kuwa? Hajiya Bahija ta faɗa a sanyaye tana kallon Honorable Atiku wanda ke faman haɗa wasu takardu yana turawa cikin wata katuwar jaka banza yayi da ita ya ci gaba da yin abin da yake yi kamar bai san da wanzuwar ta ma a wurin ba. Ganin alamar har lokacin ransa a ɓace yake sai bata sake yunkurin magana ba dan ta san halinsa sarai ba karaman aikinsa bane ya balbale ta da masifa. Ki je ki shirya an jima za mu bar kasar nan. Da dan mamaki akan fuskar ta kalle shi tace ban gane ba ina kuma za mu je. A mugun hasale ya dago ya kalle ta yace wai ke wace irin dabba ce ne dan Allah wadda baki iya bambance lokacin nutsuwa da na tashin hankali ba. Kina da matsala wallahi wani lokaci abu kike yi kamar wata guzumar tunkiya. Yana gama faɗan haka ya miƙe tare da sunkutar jakar ya bar ɗakin a fusace kamar zai tashi sama yayin da ta bi bayansa da kallon takaici zuciyarta na yi mata wata irin suya tsabagen sukarta da kalamansa suka yi. Kuzin ko tana fitowa daga ban ɗaki wayar da ta fara ƙara alamar shigowar kira sai dai ko kallon inda wayar take bata yi ba ta nufi bakin madubi ta ja abin zama ta zauna a hankali ta fara murza lallausar fatar ta da tsadaddun body lotions ɗinta masu kamshin gaske. Bayan ta gama ne ta buɗe wani ɗan matsakaicin golden box da ke ajiye a gaban madubin tare da ciro taki ɗaya na wasu ƙananan 'yan kunne wanda ke jere a cikinsa ta makala a kunnuwanta. Jin shigowar wani kiran a wayarta ne ya sanya ta ɗan jan tsaki ta ce kai na gaji da wahalar ki Saima ta faɗa a hankali tana ɗan dafe kanta sai kuma ta miƙe ta nufi hanyar zuwa wurin gadon inda wayar take ajiye. Daidai lokacin da kiran ke yankewa ɗaukar wayar ta yi tare da kiran lambar Saima bugu ɗaya ta ɗauka tana tsiwar ana ta wani kiran mutum ya ki ɗagawa mutum ya canja hali dai wallahi. Dan guntun murmushi Kozil ta saki tare da faɗin me zai hana a canja wa mutum ɗin hali ko kuma a bashi aro ashe ma har aro to mutum ya zauna da abin sa mana kar ya canja au kenan halin mutum ɗin bai dame ki ba ko oho dai kanki ake ji. Kusan a tare suka kirkire da dariya kana sai mata ce dama ba wani abu bane yasa na kira ki sai dai in sanar miki babu batun fitar mu anjima dan yanzu haka ina shirin zuwa asibiti muna da emergency patient ne da suka yi wani mummunan hatsari suna matukar buƙatar taimakon mu. Subhanallah Kuzil ta faɗa tana zama a bakin gado kana ta ɗora da faɗin shikenan Allah ya taimaka ya ba su lafiya amin. Sai mata amsa a sanyaye da zaka suka yi sallama miƙewa Kuzil ta yi bakin closet ɗinta tare da buɗewa ta ciro wasu kaya ta zira a jikinta kai tsaye wurin madubin ta koma ta yi wa jikinta barin turaruka masu mugun kamshi nan take kowane lungu da sako na ɗakin ya hargitse da wani fitinannen kamshi mai narkar da zuciya. Sai da ta yi sallar la'asar sannan ta fice daga ɗakin zuwa falo wata news channel ta kamo tana kallo daga baya kuma ta mai da hankalinta akan wayarta. Barka da fitowa Kozim ya karfin jikin naki cewar Mardiya da ta fito daga kicin ba tare da Kozim ta dago ta kalle ta ba ta ce yawa alhamdulillah dan murmushi Mardiya ta yi dan ita har ga Allah Kozim da halayenta na matakar burge ta tunda take ba taba ganin mutum mai irin halayen Kozim ba barin ma wurin izzarta nutsuwa da kuma kamalarta komai nata daban yake. Babban abin da ke kara burge ta da Kozim sanin darajar dan adam duk da tana da tarin dukiya amma bai sanya ta wulakanta mutane ba. Allah ya kara miki lafiya mai dorewa tare da amfani. Sai a lokacin ne Kozim ta dakatar da dannawar take yi tare da dagowa ta kai dubanta zuwa gare ta fuskar ta a sake ta ce amin Mardiya nagode sosai. Cike da girmamawa Mardiya ta ce ko za a kawo miki wani abu dan shiru Kozim ta yi na 'yan sakanni kamar mai nazarin wani abu sai kuma can ta gyada mata kai a hankali tare da faɗan ki kawo min ruwan Lipton kawai. Oke to shikenan Mardiya ta faɗa daga haka ta koma kicin din bayan kamar minti 5 zuwa 6 ta dawo hannunta dauke da wani matsakaicin kyakkyawan silver tray wanda ta ɗauro flask da mug a kansa. A nitsai ta ajiye tray din akan crystal table a gaban Kozim kana ta fara tsiyaya mata Lipton a cikin mug din. Nan take falon ya gauraye da daddaɗan kamshin ganyen na'ana'a wanda ya ji haɗin kayan yaji da na kamshi. Ta ce nagode. Kozim ta faɗa wa Mardiya bayan ta gama tsiyaya mata Lipton din murmushi kawai ta yi mata tare da barin wurin. Mu sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba. Kowa ya taɓa ki ba za na kyale ba.